Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu kuma a wannan lokaci. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa tare da mu a wannan gida namu na Yawuri Media TV mai albarka. A yau muna tare da babban bakonmu Aminu Sani Birnin Tudu, ɗan jaridan nan, wato ma'aikaci ne a gidajen rediyo kala daban-daban kamar dai da masu bibiya suka sani. To da yake dai ba zan cika ku da surutu ba, waka daga bakin mai ita ta fi daɗi. Aminu, muna maka barka da zuwa. Yawwa, barka Sharhabilu. Da farko dai sunana Aminu Garba Birnin Tudu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, ina aiki da Bakandamiya TV nan jihar Kebbi, da kuma IMS TV Online jihar Kebbi, da kuma Raihan Radio Birnin Kebbi, da kuma sauran kafofin watsa labarai da ke arewacin Najeriya wa'yannan sun wadatar ba sai na faɗe su ba. To, Malaminu, muna baka barka da zuwa. So, A matsayinka na haifaffen Yawuri, amma kuma ba kowane lokaci kake samun zama Yawuri ba. Yanzu ga ka shigo cikin Yawuri. na'am. To, shigowanka na mahaifarka wasu abubuwa ne ka gani na ci gaba da kuma abubuwan da ya kamata a ɗan yi ƙorafi ko kuma lokaci, ko kuma a'a shigowanka wasu ƙorafe-ƙorafe ka samu daga wajen al'umma. To, gaskiya Yawuri sai a ce gaskiya wani ɓangare mun gode ma Allah. Gaskiya shigowa na da nake Yawuri shigowa ne na ɗan wani lokaci, amma shigowa na da nake yi a cikin wannan gari nikan samu ƙorafe-ƙorafe, wasu kuma nikan gani, wasu kuma akan kawo mini ƙorafe-ƙorafe, wasu kuma nikan gani a midiya, kuma in je in yi bincike in gano cewa tabbas wannan abu gaskiya ne. Wannan tambaya da kai mini ta zo gaɓar daidai inda nake son akwai wani abu da ke ci min tuwo a ƙwarya a wannan gari namu, wanda yake kusan wurare biyu zuwa na yau kusan kwana na 3 garin ga, amma akwai wuraren da na fuskanta suna fuskantar wasu ƙalubale waɗanda yake cewa ainun idan muka yi duba ana son ci gaban Yawuri, to dole fa a yi duba a kuma yi gyara, saboda idan muka duba a can baya akwai magabatanmu da sun ƙare makarantu 1990 kaza, sun yi karatu ne a cikin aminci kuma sun taso cikin jin daɗi da walwala, wanda yake zaka cimma yaro ya je makaranta an mishi sutura yana zama saman kujera, akwai fanka a cikin ajinsu, sannan ana ba shi littafai da sauransu. To kafin ma mu je ga littafan, a dai samu inda ɗalibi zai zauna ya yi karatun shi cikin kwanciyar hankali ba tare da wani wari ko kuma wani datti da sauransu ba. Amma abin koma baya, akwai wani hoto da ke yawo a social media wanda na ga wata makaranta Palace, aka ce makarantar Palace ne, na je na bincika kuma na tarar da wannan abin gaskiya ne, wanda yake tutun bilbili idan aka ce a sa yaro cikin ajin nan ya zauna, warin tutun bilbili ba zai bari ya yi karatu wurin. Waɗannan ajujuwa an mamaye da su ajujuwan da ba a amfani da su. Kamar su zama dustbin kenan wajen zuba shara. Na'am, so idan aka ce su waɗannan an ba amfani da su, an koma ana amfani da wasu. Wayancan da aka koma ana amfani da su fa babu siminti, babu kujera, babu fanka, babu komai, ƙasa suke zama. To yaron da aka ɗinka ma sabon uniform, ta ya kake tunanin uniform ɗin ya yi ƙarko? Ta ya kake ganin cewa in an bar waɗancan da suka lalace aka dawo, gobe shi ma wannan barin shi za a yi ya lalace irin waɗancan? Sannan daga ƙarshe kila ma a dawo yin bukka, tunda ba a yi ƙoƙarin gyara waɗancan ba. Kuma an dawo ga masu dama-dama. An dawo ga waɗanda da ba su da ko siminti. Su ma zuwa gaba idan suka samu waɗannan naƙasu, to za a zo su ma a faka su gehe a yi ta batunsu. Sai dai zuwa gaba kila a yi ma 'ya'yan talakawa bukka su rika karatu.
Sama akwai kuma wani damuwa don shekaran jiya na ce to bari ban sanar ko ka fuskanci wannan matsala don na mai wani rubutu akai za ga mutane sun zo sun kama koke ko kuma su kama korafi abubuwan da ke damun su amma idan kuma ka je wajen ɗaukan rahoto kuma sai abin ya zama su ji tsoro su ce ba za su iya bada rahoto to ba sanin ko kai ka ci karo da wannan. Na'am, abin da na ci karo da shi yana da yawa wanda idan za mu tsaya mu ci gaba da tattaunawa a lokaci zai zo har ya ɗaga mana hannu ya wuce. Amma zan ɗan taƙaita wasu wanda yake cewa tsakani da Allah idan muna son garinmu na Yawuri ya ci gaba da jihar Kebbi ba abu bane na son rai ba. To ya kamata idan ku malaman makaranta ba za ku iya kai kokenku ga gwamnati ba, gwamnati ta yi gyara, to ku bari 'yan jarida su ɗauka. Yanzu misali a gidan talabijin na Bakandamiya TV da nake aiki, gidan talabijin ne da ke son koken al'umma talakawa. To sanadiyan haka ne na tashi na je wurin na gabatar da kaina, shugaban makarantar ya kawo mini wasu matsaloli wanda ni da kaina na duba mishi, saboda menene ni ba cikin garin ga nake yawan zama ba amma ɗan garin ga nake kuma iyalina na cikin garin ga. To da ya kawo mini waɗannan bayanai sai na gamsu da bayanan shi na kuma sa mishi ido na saurara mishi, saboda menene ya nuna mini cewa idan har zan ce in ɗauki rahoto akan makarantar to zai iya rasa aikin shi, kuma yana da iyali, yana da mata 2 da 'ya'ya. To sanadiyan wannan zai iya rasa aikin shi. Sannan wani abu Sharhabilu, hoton nan ma da nake gaya maka ya hita, abinda yake gaya mini cewa wallahi sanadiyan fitan hoton nan ya ma huskanci barazana. Ya huskanci barazana, ana ta kiran shi, ana ta yi mishi jan kunne ta ya aka ya bari wannan hoton ya fita da sauransu. To sai yake mini magana ina ga ni ɗan jarida na ɗauka ai gaba ɗaya za a cire shi aiki ne. To don haka shi tare da su mai gadi ko da aka ɗauki abu ba su sani ba, don idan sun sani ba za su bari ba, za su roƙi alfarma kada a ɗauka. Don haka yanzu ma suna nema na alfarma ne kada in ɗauka, saboda sanadiyar ɗaukan nawa zai sa su rasa abinci. Abu na gaba na ma ji an ce yanzu makarantar ma babu wani program da ake bari a gabatar cikin ta, ka san da waje ne wannan mutane suna dan aro su yi meeting da sauransu kaza kaza. Yanzu an ce saboda irin wayannan abubuwa an ce an ma rufe makarantar inda ba karantawa ba a bari kowa ya shiga a raye wani program. Saboda akwai matsaloli na gyara ne da ba a so a yi, kuma ya kamata ita gwamnati ta duba ta yi nazari akan wannan lamari. Duk da yake cewa ba komai ne za a aza ma gwamnati ba, amma akwai makarantu na ƙananan yara waɗanda cewa daga nan idan suka samu kula mai kyau, wanda idan suka je makarantu na gaba ba za su wani wahala ba wajen gane karatu da sauransu. To amma yanzu idan aka ce za a bar makarantu na lalacewa, to zuwa gaba ɗaya za a kashe makarantun gwamnati. Su kuma waɗanda ke kukan cewa idan an yaɗa waɗannan makarantu za a cire su aiki, to zuwa gaba idan makarantun suka mutu ina ne makomar aikin nasu yake. Idan babu makaranta kaga ai babu makaranta kenan. To ya kamata gaskiya a yi gyara akan wannan. Muna kira ga mahukunta da su duba wannan lamari a yi gyara. Duk wanda ya zo ya ce ka gyara ba wai ya zage ka bane ko ya ci zarafinka. Gyara idan aka ce yanzu akwai tituna da suka lalace a garin Yawuri, wanda yake akwai wani matashi da ya gaya mini cewa bisa gwagwarmayan da yake ya ta fuskantar ƙalubale da sauransu, saboda yana ta yaɗa irin tituna ba sun lalace da sauransu, a yi gyara da sauransu. So kaga irin waɗannan idan aka ce an samu matasa masu kishin garin Yawuri suna nema a yi gyara, kuma ba su samu ana ƙarfafa musu gwiwa, ana me ake ce ma abin nan bitar kulli, ana bitar kulli, to za a wayi gari su ma su zo su daina waɗannan gwagwarmaya, abubuwa su zo su taɓarɓare su lalace, kuma za a wayi gari abun zai dawo mu ne
muka cutar da kanmu. Tabbas. To kamar wannan korafi na ɗaya kenan don na ji ka ce guda biyu ne waɗanda suka yi ci maka tuwo a ƙwarya. To kamar wani ne na biyu tunda yanzu ga mun samu na ɓangaren makaranta shine kamar na to wani ne wani korafi na biyu kuma wanda ka gani wanda shi ma ya ci maka tuwo a ƙwarya shigowanka. To ai na gaya maka Malam Sharhabilu kamar yadda nake gaya maka abubuwa da yawa ne waɗanda yake cewa idan muka ce za mu ci gaba da lissafo su to lokaci ma ba zai lamunce muna ba. Amma da yake ka kawo wannan magana ɗin to za mu ɗan taƙaita zan kawo maka na biyu ɗin. Na biyu gaskiya kusan mazaunana saboda unguwan nake akwai wata matsala da take tasowa wadda take cewa ta asibitin dabbobi. Asibitin dabbobin nan ba su da wurin tiyata. Sannan suna samun ɗalibai ana turo musu daga wurare daban-daban wayanda yake ba 'yan gari ba ne sai sun nemo wuri sun ba su na kwana. To kafin mu je ga wurin da suke ba da kwanan sun rasa shi. Za mu ɗauki wannan fanni tukuna na shi matsalan ita veterinary ɗin. Ita karan kanta. Yawwa. Ita veterinary ɗin matsalan da suke fuskanta na farko ka san asibitin yara. NGO sukan shigo su yi sponsoring ɗin ma'aikata da za su je su riƙa ba da maganin rigakafi. Wanda duk ana yin shi duk shekara-shekara za a ɗauki lokaci ana yin shi. Tabbas. To su kuma kukansu da suke yi ba su da wa'yannan ƙungiyoyi masu zaman kansu da za su shigo su taimaka musu domin su ɗauki wasu ma'aikata na wucin gadi da za su je su ba da wa'yannan maganin rigakafi ga dabbobi. Binciken da muka yi tare da su likitawa na dabbobi. Akwai wani masani da na tattauna da shi akan harkokin dabbobi yake gaya mini cewa asibitin dabbobi ya kamata a inganta shi tamkar asibitin lafiya. Saboda menene naman da muke ci na dabbobi shi ke kawo muna wasu cutoci da muke samu ana zuwa a ce sai an yi ma wani aiki sai wane na da ciwon suhe wane na da ciwon anta da sauransu. To sanadiyan dabbobin da ake yanka muna marasa lafiya shi ke kawo muna waɗannan matsaloli saboda abin da yake gaya min da wuya ka cimma dabba cikin kashi 100 an yanka 50 waɗanda yake ba marasa lafiya ba ne sai da rashin lafiya za ka ga an yanka dabba an kai ta kasuwa an sayar. So wannan naman da muke ci shi ke kawo muna wasu cututtuka da muke ɗauka daga gare su. To ya kamata idan haka ne ya kamata mu zauna mu inganta waɗannan asibitoci. Na farko ba su da wurin tiyata, ƙasa suke tiyata. Ƙasa. Kuma wannan asibiti na dabbobi gaba ɗaya daga Shanga Yalwa Gaski, wannan ta Yawuri ita ce tilo ɗaya wadda take ita ce babba ita ce kowa duk wani ma'aikaci nan za a turo shi. Dan zai zo ya yi masu practical da sauransu. Da masu practical da 'yan makaranta da wani ma'aikaci da aka ɗauka duka yana ƙarƙashinta. So ya ko kamata a ce an inganta ta an samu wuri mai inganci an ba su wurin tiyata da sauran wuraren da idan sun samu ɗalibai za su rika kwana da sauransu. Ya kamata a ce an inganta wurin da sauran abubuwa. To babu shi. Sannan su ma kokensu guda ne idan aka ɗauka su ma aikinsu zai iya tangal-tangal a cire suna iya rasa aikinsu su ma kenan. Su ma za su iya rasa aikinsu. To Sharhabilu idan har akwai matsaloli mutane na da ƙorafi abin da ke ci musu tuwo ga ƙwarya suna son su hito su faɗi sai sun gayyaci 'yan jarida kuma su kasa faɗin matsalolinsu ko kuma su hana kuma a ɗauka amma kuma abin na ga zuciyansu. Ya kake ganin wannan matsala ya kuma kake ganin za a shawo kan wannan matsala a cikin wannan gari? Akwai yara. Wato Malam Aminu ba ma nan ba
wajen nan in ka diba akwai gine-gine da aka fara, kuma idan ban manta ba lokacin ɗakin gari ne aka fara wannan aikin. Tunda aka fara ginin nan aka taɓa ginin nan aka bar shi, yanzu waɗannan ginonin da aka fara su a nan sun ma fara rushewa. To idan ba ta hanyar koke ba, ban san yadda za a yi wannan gwamnati ta san me ake ciki ba, har a ji a ƙarasa musu wannan gine-gine, don kaga nan ne za a samu accommodation da sauransu na waɗanda za a dinga turowa a hitar musu da wajen tiyata da sauransu. Amma yanzu kaga ɗan ofis ɗin tilo guda nan ne suke komi, sai wannan cikin yan waɗanda suke zama. Wannan ofis bai wuce in ce maka kamar irin ciki da falo na amarya ba, iyakan girman shi kenan. Kuma ɗan ƙaramin waje ma. Wanda yake idan ka auna girman shi ba wani girma ke gare shi ba, wanda yake asibiti ana so wuri ana son ruwa da sauransu, kamar yadda suka faɗi dole tiyata da kasan ɗan adam ne, dabba kamar ɗan adam ne, bai yiwuwa ma in babu ruwa da sauransu duka babu, suna buƙata. So sannan gwamnati dole a yi ma gwamnati uzuri na menene, ba kowane wuri ne gwamnati za ta je ta sa ƙahonta ta ce ta gano koken al'umma ba. Sai in ana yi ana tunatar da gwamnati. Ta ya za a yi a tunatar da gwamnati? Shugabanni da menene 'yan jarida su ne za su tunatar da gwamnati, gwamnati idan ta gani ta shigo ta yi gyara. To ba a tunatar da gwamnati ba, ana jin tsoron wani abu da ake tunanin zai taso. Ta ya za a yi a sanar da gwamnati abin da ke faruwa? Yanzu idan ka ce kila wani ma bai taɓa sanin wurin ba kwata-kwata. Wani bai taɓa sanin wurin ba, amma sanadiyan kila an ɗauka an ba da abubuwa menene ƙorafi da sauransu, za ka ga an zo an shigo cikin abun an yi bincike kuma an gyara. To da haka ne ake samu maslaha, a samu daidaito, a samu gyara a cikin al'umma. To idan ba haka aka yi ba, babu lokacin da za a yi gyara, babu kuma lokacin da al'umma za ta samu wani takamaimai abu, saboda gwamnati abubuwa sun yi mata yawa. Ba dole bane gwamnati za ta je ta sa ƙahonta nan, ta sa ƙahonta nan, ta sa ƙahonta wannan ƙaramar hukuma ta shiga nan, tana da wakilai, amma su ma wakilan idan su ma ba an sanar da su ba za su mutum ba zai san komai ba gaskiya. To gaskiya a wannan gaba ni ina ganin shawara guda ita ce kawai mahukunta da kuma masu hannu da shuni da kuma muƙarraban gwamnati da kuma sauran al'umma su sa hannu a shigo a yi gyara, domin idan aka yi gyara to za a samu maslaha kuma za mu ji daɗi. Iyanmu da za su taso su ma za su ci moriya abin, ko ba mu da rai da kuma ƙannenmu. Duk da kamar yadda nake gaya ma a baya mu yara ne, yanzu ne mu ma muka taso, an muka ɗan yi karatu muka shiga aiki, da yake mun tashi muna da shawar aikin, muka samu da gwagwarmaya da komi muka yi karatun aikin, kuma muka je muka yi practical ɗin aikin muka iya. To kaga mu idan muka ce muna wanga aiki ba a ba mu ƙwarin gwiwa, sai mu ga menene amfanin aikin jaridan. Gaskiya ba za ku ji daɗi ba, kuma za a dinga kare muku goyi. Mara Aminu, da wannan dai muke godiya, kuma na ga lokaci yana matso mu. Ba mu sani da kowane lokaci idan muka ƙara nemo kan aida da gila za mu ƙara samun wannan dama ta tare gare ka. To kamin mu dasa aya, wani kira za ka yi zuwa ga matasa na garinka? To, sai muka ce garinka da ya wuri da shangar yan gaske duk garinka ne. Na'am. To wani kira za ka yi ga matasa na garinka? Gaba ɗaya jihar Kebbi ina kira ga matasa 'yan uwana su kasance tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Na farko kenan. Na biyu kuma gaba ɗaya Yawuri Emirate an san cewa gari ne wanda yake ba a gaji tashin hankali da sauransu ba. Amma kuma mun ɗan soma fuskantar waɗannan matsaloli a baya a kwanaki a 'yan shekarun nan da na ce. A 'yan shekarun nan da suka zo mun ɗan fuskanci waɗannan, wanda yake Yawuri gaskiya ba gari ba ne wanda za ka ji an ce ana hatsaniya. Kuma gaskiya ba mu ji daɗin wannan hatsaniya da ya faru da 'yan zinari, har abin ya shigo cikin gari, wasu suka yi hasaran dukiyoyinsu. Kuma a daidai wannan lokacin ne Majalisar Ɗinkin Duniya a daidai ran nan ne ta ware ranar zaman lafiya ta duniya. Sai kuma gashi a ce a garin Yawuri an samu wannan.
wanda yake gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma muna fatan wannan ya zama ƙarshe. Allah ya kawo muna zaman lafiya, kuma ina fatan matasanmu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk wani abu da matashi zai yi na kawo ci gaba a ƙarfafa mishi baya, in dai ba ya saba ba. To da haka ake samu a ci gaba, ba wai wannan kanshi yana nan wannan kanshi yana nan ba. To Malamin muna godiya, kuma Allah ya saka alkhairi. To jama'a nan za mu rasa aya, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.